Musulunci masu haske gari kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari. Yawan masu kallo bakar mu da dawowa daga hutun rabin lokaci ga wanda suka tari shirin a yanzu muna gabatar da shirin fatawa ne kai tsaye daga nan Afirka TV3 tare da babban malamin mu Sheikh Abdulwahab Abdullah, wanda kuma kafin mu tafi hutun rabin lokaci akwai tambayoyi da suka shigo a rubuce. Sannan kuma Allah ya da zamu bude muku layi domin dorawa, sai dai kafin nan kamar yadda dan uwa Adam daga Borno yake jan hankali cewa kamata a ce an mai tsakaimi wajen yada dawa a social media. Africa TV3 tun daga watan Ramadanan da ya gabata ta samar da tsangayar Africa TV3 wacce ita wannan tsangaya takan watsa shirye-shiryenta ne a shafukan sada zumunta musamman Telegram, da kamar yadda kuka ga sanarwar ta yanzu a hutu rabin lokaci. So da haka yan uwa za a dinga leka wannan shafi namu domin samun karatukan maluma ko a watan da ya gabata idan masu kallo ba su manta ba, a ƙarshen wata daga ranar 25 zuwa ƙarshen wata an kasance da tafsirin surori na ƙasa na alƙur'ani, ma'ana izon sabbi. An kasance da wani juzi'i na wannan tafsiri daga bakin babban malaminmu Sheikh Dr. Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo. Haka zalika a ƙarshen wannan wata insha Allah za ku kasance da shirinmu mai taken kisan addininki. Nan gaba za ku kasance da shirinmu mai taken ayyukan zuciya, kuma in Allah ya yarda duk wata wannan shiri zai ci gaba da tafiya a shafukanmu na social media. Da fatan za a kalla kuma a yada shi zuwa ga kafafe daban-daban. Malam idan muka dawo kafin mu tafi hutun rabin lokaci akwai wadda ta yi tambaya wadda take cewa tana zaune da yara ne a cikin gida, mijinta ya sa mata dokar cewa in dai za ta fito daga ɗaki ta zo tsakar gida to sai ta sa hijabi, har ma ya kausasa cewa bai yafe mata ba idan ta fito daga ɗaki ta shigo a cikin gida babu wannan hijabi. Shi ne take tambayan hukuncin haka, sannan ta yi addu'a Allah ya ƙara wa malam lafiya. Sannan ta ce yaranta ne, yarana ne na cikin ma'anan ba gidan haya ba ne zai yiwu yara. Malam yana ganin kafin mu amsa bari mu ga malama Ruqayya. Malama Ruqayya ta na Nasarawa ce ko kuma ta ina? Ta Nasarawa. To bismillah malama Ruqayya. To ina da tambaya ne malam. Na me tambaye ki? Tambaya ce wacce na yi a shirin ko ba mu shawara cikin kirawo a fatawa. Haka ne. Na ce shin mace ce aka je kotu aka yi yarjejeniya akan za ta biya da sadakin da mijinta ya bayar. Sai kuma shin a lokacin da aka yi magana ne za ta fara idda ko har sai ta biya da wannan sadaki din tukun ta zo ta yi idda tukun ta samu miji, ko kuma a lokacin za ta fara idda. Sai kuma malam na'am tambaya ne biyu. Tambaya ta biyu kuma a makaranta ne a wani lokaci haka wata ce ta je makaranta haka ta ce wa babanta a ba ta kuɗi 500 da ta karfi 500 din sai ita ba ta kai makarantar ba har lokacin dai ta je ta kashe kenan sai kuma uban ya zo ya mutu, ita ba ta gaya wa baban ba. Shin yaya ne za ta yi? Kuma yanzu yan uwanta ne, tana da yan uwa maza da mata, amma shin 500 nan za ta zo ne ta sami yan uwan nata ta faɗa musu ko kuma yaya za ta yi malam? To insha Allah za ki ji amsa. Abin ya dauki shekaru da yawa. Malam kana jina? Ina jin ki malama Ruqayya. Ina son ku dinga rubuta, ku dinga nuna mana lambar da ake tura muku sako a kan talabijin malam. To insha Allah za mu nuna shi malam. Na malam wani lokaci ana nuna lokaci ba amma za su rubuta saboda sababbin masu kallo ko kamata a dinga nuna. To insha Allah za a gani. Dan uwa malam Ammar zai saka lambar yanzu ga lambar kira nan, sannan kuma zai saka muku lambar mu mai 08 wadda take karewa da 3 wadda da ita ce ake turo sakonnin WhatsApp ko kuma sakonnin kattakwana. Insha Allah za mu kiyaye. To malam ita mai saka hijabi a cikin gida lalla suna cikin gidan haya ne, akwai mazaje
ita kuma to fa'iza bari a gama amsa wannan sai mu ki rike waya. kasance cewa ko da ta da yaranta ne ko tana ta da yaranta na dakinta in ta fita akwai sauran mazaji ba zai ba ta sa hijabi. Amma da gida ne ita kaɗai ne miji ba shi da mai fada wannan umarni ba shi da malam ko da 'ya'yan sun girma ta sa hijabi ruwa yau na hauka ne ya mutum ai ba mu haramin su ba ne har ta sa hijabi a kan uwa ka sa hijabi a kan uwa kan me wannan ya hauka ne wannan uwa ba sa hijabi a kan uwa ko uwa ta sa shi ta yi sutura kanta da amma 'ya'yanta ne ya za ta sa hijabi a kan 'ya'yanta ita ta haife su shi da alamu akwai wani abu ne wanda la'alla ba fa ya ce ta fada ya ce min in da gida ne ba kowa ba wanda yake shiga in ya kafa wannan doka shirme ne kar ta masa wannan biyayya saboda ta matana son lafiyanta kullum a cikin hijabi a gida ba wanda ya sa wannan hijabi an sharanta ne don a kare mutunci da sauran mazaje duka ga yin kaza har a zuwa yi maka a zuwa neme ki amma mutumin ina tana gidanta tana cikin yaranta ita na bukatar lafiyar ta shaki iska ma gaskiya ne Allah ya saka da alheri to malai ina ganin zamu dawo kan waya. Malama Ruqayya take cewa matar da mijinta malam Fa'iza da yake ta bar lambar ta ne ita ma za a kira ta fatawar ta khassa ce ba fatawa ce ta wannan ba. Wannan malama Ruqayya take cewa matar da ta biya mijinta kul'i matar da alkali ya ce ta biya mijinta kul'i daga lokacin da aka yadda za a biya kul'i shikenan ta fara idda ko kuma sai bayan ta gama biya. Amma bari mu ji tambayar malama Maryam tana kan layi. Assalamu alaikum malama Maryam. Allah ya kalau ina gajiya. Alhamdulillah to hakuri ya zan dole malama Maryam. Amin ya rabbal alamin. Daga Kebbi ko Zamfara? Kebbi to bismillah. Ina neman shawarwari da malam. Na'am. Ni na kasance yau kuma shekara 13 da aure na. Na'am. Yanzu dai gaskiya abin da yake damuna bayan shekaru uku. Abin da ya kawo masa da irin bani samun cikin kula a bangaren aure suna tsana da nake. Wannan ya ja mini ya iske da wanda kwanan nan haka yake ta fama da ta zubar da hawaye ina kuka abubuwan a damuwa ta sosai. Kuma ina karanta alƙur'ani ina kula da azkari na sosai. Na'am. Shi kan shi ma har ya faɗa ne. To yana yi min tambayoyi yana kuma yawan bani hakuri. Kuma sai in tambaye shi wani shi ne da lafiya ne ko yaya. Jiya ma haka muka yi shi. Da ya zo ya kusan zuwa haka wasu wani abu. In na fahimta ya haƙuri malama Maryam kamar daga shekara 3 zuwa yanzu matsalar da ake wama da ita danganta kamar cewa afuwan daga shekara 3 zuwa yanzu tunda mun an ce an yi shekara 17 ana zaune kamar za a ce ya samu rauni ne da bai iya wannan. To gaskiya haka ne ke sani tun da nake da na aure shi ma yana da matar shi yana da yara. Ba ke bace ta farko. Ba ke bace ta farko akwai wata kahinki. A'a yana da mata kuma yana da yara da shi. To insha Allah za ki ji shawarwarin da malam zai bada. Yanzu abin da nake so. Ba ni da nisa na haka dai ni kira waya ina son ba ni ba ni shawara ina rike da wani. To insha Allah za a ji shawarar da malam zai ba su. Na fahimta ki zaki bar waya ki bar wannan ki bar waya ki anan control to to shikenan na'am to ina ganin malam bari mu dan ƙara rufe layi kuma saboda gama tambayoyin da suka shigo wannan mai tambaya ta farko da ta yi magana kul'i mala daga yaushe ake lissafin idda mai yin kul'i daga lokacin da aka ce an yi kul'i ko sai ta gama biyan kuɗi yayin da aka yanke miji ya yarda ita mata yarda alkalai yanke lokacin za ta yi idda
an ga holi ita ga an gama kuma gini daya ne istibra'i ne wannan na'am kuma shi na abin da yake akwai na'am Allah ya saka dafi. Tambayar ta biyu take cewa malam yarinya ce ta ce mahaifinta ya ba ta kuɗi naira 500 za ta kai makaranta, da aka ba ta kuɗin kuma sai ta cinye ba ta kai makaranta ba, daga baya mahaifin ya rasu, to abin yana damunta. Shin wannan kuɗin magada za ta ba koya za ta yi da shi? Magada za ta bayar, ta ce ta taba tana cikin magada to ai ba na ta bane, sai ta bayar cewa baba ya taba ba ta yi ga kudin. Ok, kar ta faɗi. Kar ta faɗa ce lauta ya na'am malam. ba ka za ta tuhuma ta da wace baba ta taba ga kayan sun yafi masa shi kenan, ta yi hankali ta yi wannan magana. Na'am malam. Na'am, to Allah ya saka da alheri. Har yanzu dai ina ganin akwai waya da take shirin shigo, amma kafin wayar ta gama shigowa bari mu amsa wannan tambaya mai cewa assalamu alaikum, ina gaida malam. Malam me ya hukuncin magidancin da ya sau matarsa kuma ta yi aure amma yana kiranta a waya har suna haɗuwa suna turawa juna text na batsa a junansu, tana cewa ta fi sabawa da shi, shine suke neman fatawa akan wannan bangare ba. Mijinta ya sake ta, ta yi aure amma sun fitina da son juna kuma har yana buga mata waya. Mijin farko. Mijin farko kuma suna yin sakonnin da bai dace ba ta waya. Ita yau ne baya baka ta tambaya, ba jirci ne taɓewa nasara ce, zina suke, saboda zina ba saduwa kawai ba ne, hanya ce na lalacewa, hanya na ta ci amana, hanya ce na dabbanci wanda shabi ba da wannan damar ci amana ne. Ta tana cin amana mijinta kuma ta saba ma doka Allah, bai kamata shi mijin kuma ya ringa wannan abu ba. Sa an da ce talaku marratan fa imsaku bi ma'rufi aw tasrihu bi ihsan, aka ba da idda kuma cewa la Allah ya dis ba da zalika amura, ma nan ta idda ta sai ta yi gini uku a gidanka, la na dawo da ita ba kai wannan ba. Shi sannan je tana aure ka ringa wannan iskancin, wannan ba daidai ba ne, wannan ba Allah bai yadda ba. Wannan imma daya biyu ne, ta yi huli a can, mijin na biyu ya huli in ta sake ta zo ta yi gini, ta kuma mijin ta farko ba laifi ba ne, amma su yi waɗannan ba laifi ba ne, tun da auren ta yi na biyu ba ta son auren ta nema ya huli. Sai sauwaƙe mata ko na'am malam, Allah ya saka da alheri. To ina ganin tambaya kusan ta ƙarshe, amma ga malama Sakina. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum salam wa rahmatullah. To bismillah, akwai tambaya? Akwai tambaya. To bismillah. Wa alaikum salam. Abinda zaki ajiya Sakina, ki ji mu ta waya ba ta talabijin ba. Ok, ina jin ku ta waya. To bismillah, ya tambaye ki. Salamu alaikum. Wa alaikum assalam. Daga Katsina ko daga ina Sakina? Daga Jos. Daga Jos. To bismillah, ya tambaye ki, yanzu kina jin mu ta waya tabbas. Ok, malam tambaya na shine daga Jos. To ina je wani na control sai ku karanta mu malama Sakina ya za ta yi tambayar ta don mu ji ta da kyau. Ina da yayana. To muna tare da shi. To wannan shi yasa miki ta cewa in mutum ya bugo ya yi kokarin rage sautin talabijin ya ji mu ta waya. Da malama Sakina tana da tambaya mai muhimmanci, amma kuma sautin ta yana mana jinkiri saboda tana jin mu ne ta akwatin wato talabijin, da a ce tana jin mu ta waya ba za a samu wannan jinkiri ba. To ina ganin abin da za mu rufe shirin da shi malam. Wannan tambaya take ce assalamu alaikum, ina miƙa ta'aziyata ga dukkanin al'ummar musulmi baki daya. Allah ya ji kan malam ya kuma kai haske kabarinsa, in tamu ta zo Allah ya sa mu cika da kyau da imani, amin. Ina neman addu'a a gun malam, Allah ya ba mu zaman lafiya da mijina, ya kuma ba mu haihuwa mai albarka, Allah ya mai da malam gida lafiya. Muna roƙo Allah ya ta
Allah ya karbi addu'anta, Allah ya sa wannan auren da mijinta albarka ne. Amin amin. Da zuriya masu albarka da kaunan juna da tausaya ma juna da sauran ma'auratan musulmi baki daya. Amin ya rabu. Allah ya samu gama lafiya. Amin amin. Allah ya saka muku da alheri. A madadin dukkanin abokan aiki musamman Abdullahi Umar da ke daukan hoto, sai Ahmad Ishaq da ke sada ni da ku ta wayar tarho, sai kuma Aliyu Muhammad Ibrahim da ke sada ni da ku a shafin mu na sada zumunta na Facebook, Hamza Aliyu da ke kula da zirga-zirga cikin shirin, Usman Muhammad Alhassan da dukkanin masu ba da gudunmawa ta bayan fage, sai Ammar Muhammad Suleiman da ke jagorantar shirin. Ni da na shirya na gabatar Umar Alhaji su ne ke cewa kasance lafiya a madadin shi baban namu malaminmu Sheikh Abdullah da ya amsa wannan tambayoyi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. So kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari. Duk mai son tambaya ya bugo a shirin fatawa idan ta shigo ya ji amsoshin ta babu nawa. So kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari. Kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari.